babu wani annabi sai da ija kunnan al'ummarsa akan zuwan manzon Allah. Duk annabawa zuwansu shine suke nunawa. Babu wani annabi da sai da daidaita da al'ummarsa idan mai gida ya zo to za su ajiye nasa su bi Muhammadin Rasulullah. Daga wannan ya zo ya tafi shi suke tunawa. Idan kuma mai gida ya zo, idan da wasu za su kangare ga barin binsa, sai wannan al'ummar ta taya annabi ya yaƙe ta. Shi kuma annabin ya karɓi yadda in annabin ya zo to shi ba sunansa annabi ba. Akwai katibul anbiya yana nan yana zuwa. Ga sarki ya zo, mai unguwa ya sunansa, ba ina magana dakaci ko hakimi ba. Imamul anbiya, annabi shugaba.